Entertainment TV, ku yo subscribe, ku danna ƙararrawa don samo shirye-shiryenmu idan dai mun ɗora. Kulu Entertainment TV, Kulu Entertainment TV, Kulu Entertainment TV, samo shirye-shiryenmu idan Sannu sarkin barayi da ranar Allah ido na ganin ido ka zo ka sun ce mutane rago, to ina za ka kai ragon mutane? Allah rufa asiri, muna kallon ku a unguwa, muna muku kallon limamai, muna muku kallon mutane na gari, ashe ku kuke su dadowa kuna mana sata. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mai gida, yau za ka siyar da ragon kenan, kudu ne ya zo siya kenan. Ya zo ya ara ne. Ara kuma? Ara zai. Kamar ya ara. Yau ragon nan da ka daɗe kana kiwo, ka baci buri akan ka ce ba za ka siyar ba. Ai sai da layya, na so in sai da su. Shi ne shi kuma ya zagayo zai ara. Zai ara. To ai ka san aka ce bizi ba sata ba, idan mai abu ya gani ka bashi abinsa. Idan manya ne a cikin unguwar ne ya, daman ka canja. Dan Allah dan annabi. Allah gurba mun hakuri. Kuma ga an kunna da mutunci da mutunci an kunna. Gurba ma dan Allah gurba ma ji zan ban dan Allah. Kana ji? Ba kama ni rami ba, ai babba ne a unguwar nan. Idan abin da ya sa na kirfa masa idan kun mai gari ba ƙara mun ragon za a yi ba. Ku danna subscribe kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun ƙayatattun shirye-shiryenmu idan dai mun ɗora. Kulu Entertainment TV.